Alhamdulillah ya Abuja. Allah ga ta kama yi ko. Da wadalla. Gari kada ya cika da surutu. Kuma na ga maka maganar nan kace mun ba gaskiya bane na dan ce. Ana ce maka ga abin da ke faruwa ga abin da ke faruwa. Kace wata maganar mu an yi ta ai sai kai ta mamaki ta ya za a yi kaza shi maka to shi kenan na yi ka kyale. To ai wanda ba na yi da duk dai ka zuba abin da za mu yi wanda abu da kai. Talk to you. To ce shi ne. Ba abin da zan ke cewa. Dan ina ganin Congress is this alternative for us. Ai ba damuwa. Kai ga haka wannan ba za ta wannan kam kai ta san ba za ta yi kawai dai tunda dai ba mu da gwamnati. Kuma saboda kai ai kuka da zaka zo ran alamin da ka ce bugu kuma saboda yin da ma muka rasa gwamnati ne da kai hakuri ai dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba kyauta maka ba kawai dai ka hakuri sai ka zo ko kamata yi dan zai gan shi kamata yi mu ma ya kira ko ba gane ba ko symbolically hakan da ka dai hakuri kai hakuri Allah ya kawo ka lafiya kuma shi abubuwan nan fa na Allah ne shi ne wani calculation da yake yi a very wrong calculations duk wani calculation da yake ba a nan take ba ai ban nawa ba a nan take ba na gaya maka kowa zai ji tsoron hidimai kowa zai ji tsoron hidimai kuma wannan mutumin nan ya suke da Jonathan fa aiki fa ba shi yazo ba aikin ya nuna cewa kamar gwamnatin wasu corruption da sauran. Gaskiya ne. Kuma dan an hana shi corruption din ne ba fa. Ba wai dan is green ba ne. A fi kawo maganar green alaji. Ai maganar kyauta dai ba kyauta ba amma dai kai hakuri ka bari dai sai ka zo. Mun fara magana da da shi gaskiya ya kira ni muna magana da shi ne ce mishi kafin mu magana da kai nake to tsakani da Allah musabbal dan ba kyauta ba shi mana wata baya da wannan yes shi gashi ya fara mini explaining ga yanda aka yi SLS ne yayi waye Saru Shagori waye kaza da ce to ya kira ka yi magana da kai ya ce mai ba ya ce mashi yana ganin waɗannan abubuwan zai gani ne sai dai ka zo ka san magana waya yadda take Allah ya kawo ka lafiya ba dai kai shuru yadda kai gwada maturity in ka don sai yadda kan kai shuru ka rabu da abin nan labarin kuma da security suka bani sai suna so a yi skatulin wannan shari'ar duk akwai wannan game plan din amma dai wannan aikai ko muka ga ai ba ikon shi bane ba ikon ka ne ko tunda yake yana rike abin da yake mana rikon sa kai na kashi an fara da Allah ka bari ka nemo wannan magana na ga ma ba magana waya ba da kyau ka bari gobe idan ka zo jibi ko sit down kamar yadda muke mu zauna mai waɗannan bangano an za mu kira shi saboda da Allah to yawa sai mu zauna in ta kama daga baya kuma sai mu kira shi shi ya ce zai dawo ne wallahi gaskiya ban sani ba wallahi dan nazun ma ni kusan kamar dai mun yi manganu haka ba da daɗi haka ji ma dai I show him my anger sai ka zo Allah ya kawo ka lafiya ba damuwa a yi haƙuri da Allah ba damuwa